subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun waɗanda da kuma a yau ne za a fara gasar rawa tare da Hamisu Breaker Garzalimi ko AK Amfara. Gasar ta mutum uku ce, sannan kuma za a yi kalar rawa guda uku. Yanzu dai za mu fara da Hamisu Breaker ne. Hamisu Breaker, bismillah. Gina tubalin da zan iya zaunawa, kin so wanda ka ta kuma shi kenan. Ok, saura kalar rawa ta biyu. Tsarin zubin ki daidai ne, ya kama zuciya ta ne. Ok, kalar rawa ta uku. Ok, yake Amfara. Bismillah. Yake Amfara, wannan wace irin rawa ce? Wannan kunya ta gudu ne kawai kake, ka sake rawa mana. Ko kai fa gaskiya wannan ta yi. Rawa ta biyu. Nake cikin rebeli na ruwan ki zama sarki, da ka karagar su ana Ya aiki Amfara ko dai wa ke ji? Rawa aka ce kai mana malam. Yau ko kai fa wannan ta yi. Yake Amfara rawa ta uku. To an zane muka zo ƙarshen wannan gasa ta mutum uku, mawaƙa ne ko maraya gwarzaye kuma duniya ta san su. Don haka ku masu kallo ku za ku tantance ku ga wacce wannan gasa. Za ku yi mana comment, ku yi like, ku share wa 'yan uwanku. Mun gode da kallon wannan bidiyon interview.